Karshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda mutun ya rayu akai akai zai mutu abinda mutun ya mutu akai akai za a tashi shi ka dinga lura da karshen al'amura haka za a tashi ranan alkiyama zumar tawaga tawaga mawaka ga tawagan su makida ga tawagan su alrammomi ga tawagan su makarna kowa da tawagar sa to kar kar kai jinkiri baka san yayi karshen zai zo ka nemi taimakon Allah ka tsaya akan aikin alkai yana daga cikin alamar hankali shine mutum ya dinga lura da me zai je dawo amma duk wanda bai kallon yadda karshen al'amurra da su kasance musamman ta hanyar daukan izina ga waɗanda suka gabace shi a wannan layin to tabbas hankalinsa bai amfane shi ba ba fa a rayuwar duniya ba ai ininka na yau laraba yau laraba kai kokari kar a ce ka rufe laraba da mummunan aiki shi yasa kar ka yadda ko wannan mummunan chat da kai kar ka ja bargunka ka rufu wata kila zai zama shine aikin ka na karshe a duniya kar ka yadda kai mummunan aiki ka ja mayafi ka kwanta a zai yiwu wannan kwanciyar baraka tashi ba a record dinka za a zo aiki na batsa shine karshen aikin ka a duniya to ka tashi ko nafila raka a biyu kai jama'a mun fahimta